akuya ya koyi ba ka shiga ruwa gaba daya ba a ganin ka kwata ko a majalisa ba za ka shiri ba sai duniya ta hura ni ka taka uban kowa ko ya girma ƙasa wannan ake gaskiya ne ka samu duniya mutum wannan ba gani ne baba ba gani ne mun to za ka buge ka san kayan nawa ne a jikina haka ban gaje ni ka samu dauda baba ka bi duniya an buge ka din yaran zamani haka mana yaran mu ka san ku da guna yara mai kuka yi Allah matsa kauce ko ba haka matsa ba sai na yi balda yaro ba ban da zan iya ce ma inda duniya ce ka je za ta bi ba kai kare ka faɗa ba ga irin wannan zancen ne an sha faɗa ba kai kare ka faɗa ba ubansu ba belle people sun ci ubansu politicians sun ci ubansu if you don't like us ma kun ci ubanku kai zo nan kai wannan ba ko kai ba ka zo da wannan Allah ba ka ji ana ba magana da Allah wa da Allah zo da Allah mana kai nan kai za ka shiri ba da kenan duniya ta bi da kai kenan da loko kwararwa kuwa